mu share kukanmu. Buhari Muhammadu sarki na Aliru gaida sha nema. Allah ka rika mu dattijo babanmu mu share kukanmu. Buhari Muhammadu sarki na Aliru gaida sha nema. Allah ka rika mu dattijo babanmu mu share kukanmu. Buhari Muhammadu sarki na Aliru mu gaida sha nema. Allah ka rika mu dattijo babanmu mu share kukanmu. Buhari Muhammadu sarki na Aliru mu gaida sha nema. Farko na sanya Allah wanda ya kage dare ya yo rana. Alka mini zani yo waka Allah sarki makakina. Allah sarki rika mini babu iyawa ko azantina. Wakar sarki na ɗauko Buhari Muhammadu kai da sha nema. Allah ka rika mu dattijo babanmu mu share kukanmu. Buhari Muhammadu sarki na Aliru mu gaida sha nema. Annabi dan Aminatu abban Fatima gaida kai bango. Ilar ka muke ta ci har da sha'in babu ka ba mu kai bango. Ya family Mustapha a gare ni annabi ka zamo jigo. Ga ba don kai ba annabi babu mu ba wani mai da girma. Allah ka rika mu dattijo babanmu mu share kukanmu. Buhari Muhammadu sarki na Aliru mu gaida sha nema. Wakar sarki na ɗauko Buhari Muhammadu gaida sha nema. Fatan sarkin Aliru mu ne maka murna gaida mai girma. Buhari Muhammadu tun can farko ka gade alfarma. Allah ya rika maka ku alirawa kai ne muke nema. Allah ka rika mu dattijo babanmu mu share kukanmu. Buhari Muhammadu sarki na Aliru mu gaida sha nema. Salamu alaikum sallama ta zan yi a gare ku ɗan uwa. Murna muka zo mu nuna na yi kira kun yi tururuwa. Maza mata ku taso duk murna muka yi alirawa. Samu sarki Buhari Muhammadu mu dai mun ga alfarma. Allah ka rika mu dattijo babanmu mu share kukanmu. Buhari Muhammadu sarki na Aliru mu gaida sha nema. Ina ga sarakuna sun zo da yawa don na ga alfarma. Sarkin ƙauye da birni sun zo rannan na ga alfarma. Mun ga sarakuna sun taru rannan mun ga alfarma. Buhari cikin daɗi sai buso shi aka yi wa mai girma. Allah ka rika mu dattijo babanmu mu share kukanmu. Buhari Muhammadu sarki na Aliru mu gaida sha nema. Rauti zomo za ya kama tantabara sai an siyo. Akuya kura ba sa shiri tantan da nake in kwantuno. Kadan rawani sai dan saraki bayu ban sanya ku ba. Sabon sarkin mu Buhari ne Allah ya daɗa ma farjini. Allah ka rika mu dattijo babanmu mu share kukanmu. Buhari Muhammadu sarki na Aliru mu gaida sha nema. Saka ina ta murna wanga naɗi an yi shi kan daidai. Aliru da kewaye murna kowa na furta zance nai. Kowa na furta yayi daidai dama shi ne zubin sarki. Buhari Muhammadu sarki Allah ya rika wa mai girma. Allah ka rika mu dattijo babanmu mu share kukanmu. Buhari Muhammadu sarki na Aliru mu gaida sha nema. Ina zan yi wa alimu fiye sabon ɗan galadima. Ina gaida dattijo bai gidana baka jin rana. Gambi tsara da suka ba sa kai ka kasa zancina. Yaya ne kun bashar lalle alimu ka gaji alfarma. Allah ka rika mu dattijo babanmu mu share kukanmu. Buhari Muhammadu sarki na Aliru mu gaida sha nema. Yarda zani sanya bashar a gare ni kai halin girma. Ka ɗauki hali na babanka kamin kyauta na alfarma. Sai oga duna dan sanya shi ma ya min halin girma. Duna kana kashin kunya domin kamin na alfarma. Allah ka rika mu dattijo babanmu mu share kukanmu. Buhari Muhammadu sarki na Aliru mu gaida sha nema. Dan girma gidan girma sarki ka gaji alfarma. Dama sarki jikon sarki ne ban ji ana ta waiwai ba. Dan girma gidan girma sarki ka gada alfarma. Dama sarki sassan sarki ne ban tana ta waiwai ba. Malam Ali Mustapha shekara 20 yayyo saman mulki. Dan girma gidan girma sarki ka gada alfarma. Muhammad Sanusi shekara 15 yayyo saman mulki.
mulki. Dan girma gidan girma sarki kaga da alfarma. Muhammad na Salmatu 23 yayyo saman mulki. Dan girma gidan girma sarki kaga da alfarma. Sai Salihu Zanisa shekara 12 yayyo saman mulki. Dan girma gidan girma sarki kaga da alfarma. Sai Sarki Ali shekara 5 yayyo saman mulki. Dan girma gidan girma sarki kaga da alfarma. Sarki Attahiru shekara 40 yayyo saman mulki. Dan girma gidan girma sarki kaga da alfarma. Sarki Haliru son Allah shekara 7 yayi saman mulki. Dan girma gidan girma sarki kaga da alfarma. Muhammadu zan saka shekara 20 yayyo saman mulki. Dan girma gidan girma sarki kaga da alfarma. Sarki Usman shekara 6 yayyo saman mulki. Dan girma gidan girma sarki kaga da alfarma. Al-Mustapha Uba shekara 13 yayyo saman mulki. Dan girma gidan girma sarki kaga da alfarma. Sai Sarki Umaru 23 yayyo saman mulki. Dan girma gidan girma sarki kaga da alfarma. Sai Salihu na biyu 33 yayyo saman mulki. Dan girma gidan girma sarki kaga da alfarma. 07039053713 Isaka Ebi girma gidan girma Buhari Muhammadu sarki Allah ya daɗe